Me yasa ke nema ki dinga shiga rayuwata ne Kaga malam, ka daina yi min ihu, kada ka sa kaina ya mun ciwo. To wani ki ikon shigo cikin motata. Idan ku kina so ki zauna lafiya, ke ma ki yage da baibayin zargin da ya kulle miki kafafuwanki. Ki huta da bakin cikin da Habib yake kulla miki. Wato ma da baibayin zarge ne ko? Ko ya zabayin zuciyarka? Wannan irin kallo haka ko so kake saka da mun? Sai yanzu na ƙara gano kyakkyawar surar da Allah ya miki. Allah ya kiyaye, ina kallon abin da yake faruwa da ke zan yi aure yanzu. Ke kin san ko yancin da wannan harkar tamu take da shi? Al'amarin yana ƙara cigulgulewa ne. Ana tufka baya tana warwarewa. Inna yau fa wata ɗaya har da sati ɗaya ban ga bakon wata na ba, kuma na gaya miki gaba ɗaya baki damu ba. Naja'atu, wai dan Allah dan Annabi me yasa kike abu kamar karamar yarinya ke? Yanzu abin da kika yi kin kyauta kenan. Kin tarwatsa mana duk wani tsari da muka yi na rayuwarmu. Sanin kanki ne Faruk yana son ki. Amma me yasa zaki haka? Hakika Faruk ya nuna min so da ƙauna da kuma kulawa ta musamman. Amma kai zuciyata take ƙauna fiye da shi. Faruk na rantsi. Barak, ba zan taɓa yarda ne a sa rayu ba, domin zuwanka ya fiye min muhimmanci. Amincin Allah ya tabbata a gare ka hubbina. Linzami masarrafin doki, akala, alƙiblar raƙumi, haske, jin daɗin masu kuɗi, duhu, sabon talaka. Ina fatan kana cikin aminci da salama masoyina. Idanuna ba sa ganin kowace 'ya mace in ba ke ba. Haka zalika, kunnuwana sun kurumce, ba sa jin sautin wata 'ya mace idan ba take ba. Bugu da ƙari, na killace kalaman bakina a isolation center. Babu wata 'ya mace da nake iya furta ma kalmar so in ba ke ba. Sai dai an samu akasi, a wasu ce wani ka take so. Wai yanzu dan Allah shirin da za ku yi min kenan. Lokacin da ka shiga gonar tsinkan fure, ba kai nadama ba sai yanzu. Haba Hani, muna zaman lafiya a ce har an je asibiti amma ka kasa sanar mu. To kai ya aka yi haka? Shaba, wannan fa al'amarin tsotsayi ne kawai. Tsotsayi ne ko ganganci?